Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ma abociyar kyau da farjini. Ina fatan idan a tsaye zaki zauna, ko kuma idan a kwance zaki tashi zauna, domin ki saurari kalaman da zuciyar Tajuddin za ta furta miki a halin yanzu. Fatima, ina son ki, ina ƙaunar ki. Na baki zuciyata, ki bani taki. Na aminta da ki aminta da ni. Na baki akalar zuciyata, ki bani taki. Na yarda da ki yarda da ni. Ko kin san da cewa ki kadai na baiwa mukamin da ban taba ba wata ƴa mace ba a zuciyata? Ko kin san da cewa jinina da naki sun zama ɗaya? Ko kin san da cewa kullum ina cikin kadaicin ki? Ko kin san da cewa idaniyata tana mararin ganin ki? Ko kin san da cewa tuntuni na gama limewa a cikin kogin ƙaunar ki? Ko kin san da cewa kunnuwana suna son jin daddaɗan kalaman soyayya daga bakin ki, waɗanda suke saitan tunanina a duk lokacin da na ji su? Yaya kike ji a duk lokacin da kika yi tunanina? Yaya kike ji a duk lokacin da kika ji muryata? Yaya kike ji a duk lokacin da na furta miki kalmar su? Yaya kike jin a duk lokacin da ne miki albishir din zan aure ki? Yaya kike ji a duk lokacin da kika ga hotona? Yaya kike ji a duk lokacin da aka ce gani gaki? Oh my god, ashe da mu haka so yake? Idan kai dace da mai son ka, ashe da mun akwai ranar da sarauniya za ta karɓi soyayyar bafadanta? Ashe da mun mafarki na zai zama gaske? Ashe da mun zaki koyar da ni yadda ake soyayya? Ashe da mun waɗannan rana za ta zama mun wanda zan sami nishaɗin da ban taɓa samun irin sa ba a duniya? Baby na ba sa albibin ka bace ba, domin kuwa ta kasance kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa, mai ladabi da biyayya, mai ilimin boko da na addini, mai haƙuri kamar Damo, tafiya a natse tamkar wahainiya, mai alƙawari tamkar taba, daɗin murya takwa kamar kanari yake, ga ilimi kamar kwamfuta, ga ado kamar ɗawisu. Kai bebi na bata yi kwalliya ba ma tana da kyau, balantana kuma ta yi kwalliya. Zan dakata ba don na gaji ba, sai don kada na gajiyar da kunnuwan gimbiya ta da jin kalaman da zuciyata take furta mata. Daga ni naki, mai sanki, mai kaunarki, mai mararinki, mai tunaninki, mai begenki, mai sanki, mai hangenki, mai zancenki, mai mafarkinki. Tajuddin, I love you too. Domin samun sababbin bidiyoyi irin waɗannan, ka yi subscribe ɗin YouTube channel ɗina Tajuddin Ubale MJB, ko kuma ta WhatsApp lamba ɗina 081 35 76 90 96.